Amma alaikum salam, kuna tare da Aliyu Abba Bananu. Yanda na fahimci wannan karin magana dan tsako samu ka kidangi, kamar mutum ne kuna tare da shi sai Allah ya dan yi mai alheri, sai ga kuma in ya samu sai ga ya guje ku ya koma bari ɗaya shi kadai yana ci, baya so ya shigo cikin ku, ya kamar yana kyamata ku wannan. To haka na fahimci magana. Sunana Sa'id Mustapha Kore. Okay, a fahimta ta da kalmar dan tsako samu ka gidangi a kalmar Hausa shine kamar mutum ya samu abu wanda ba zai iya amfanar wa wani ba, sai dai amfanar da kansa, sai ya samu ya ci shi kadai, shi ake nufi da dan tsako samu ka gidangi. Wai a Baka ya fi kaza a cikin akurki. To dai misali da ina ganin wannan abin da kana hangen wani abu a wajen wani, to amma sai ka ga abin a wajen ka, to gaskiya shine wannan yafi wannan. Wai a Baka ya samu akurki. Wai a Baka ya fi kaza a akurki shine abin da yake hannunka ya fi abin da kake hange a nesa a wurin mutum, shine ake nufi da wai a Baka ya fi kaza a akurki.